Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da safiya da fatan kowa ya tashi lafiya. So kamar yadda muka saba sanar da ku idan abun alkhairi ya samu, mukan yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku sabon update wanda ake samun kuɗi maza-maza ba tare da an ɓata lokaci ba. To a cikin group wanda na ajiye muku link za ku dinga ganin wannan wani sabon mining ne ko kuma in ce muku sabon airdrop ne wanda ake samun kuɗaɗe da shi sosai da sosai kamar yadda kuke kallo. Wannan kawai abin da za ka yi tax ne, bayan ka yi tax sannan za su ba ka kuɗin da za ka je ka cire shi nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuke kallo nan gurin wannan withdrawal proof ne da na ajiye shi a group, wannan ya samu dala 8 kamar yadda kuke kallo, ga wani ma uwa uba ya samu dala 160. To ganin wannan abun, ganin alkhairin da ake samu ya sa na ce to bari na kawo muku update ɗin domin ku ma ku je ku amfana. Kamar yadda kuke kallo ɗan abun da ba za ka rasa ba. To da farko za ka zo kawai ka danna link ɗin, in a YouTube kake kallon bidiyon zan ajiye shi a comment section sai ka shiga sai ka taɓa domin ya kai ka, kai ma ka je ka yi register. Abu na farko shi ne kana taɓa link ɗin idan ya kawo ka zai buɗe maka kamar yadda kuke kallo. To za ka ɗan jira shi, abun ba wani mai ɗaukan wahala ba ne, wanda kana shiga automatically abun da za ka yi shi ne bayan ka shigo nan gurin, kana shigowa abun da za ka fara yi shi ne za ka zo gurin da aka ce earn tax ga shi nan daga ƙasa. To za ka ga an ba ka wannan tax ɗin, duk tax da ka yi guda ɗaya a nan gurin za a ba ka 1000. Wannan RP guda 1000 ɗin daidai yake da $0.1 kamar yadda kuke kallo. So bayan ka gama cinye wannan tax ɗin za ka dawo nan gurin. Kamar yadda kuke kallo ga shi nan ina da available balance 1K, sannan a ƙasa za ku kalli price ɗin $0.1 kamar yadda nake gaya muku. So abun da za ka yi bayan ka gama cinye wannan tax ɗin, ka gama tara kuɗinka, so ya za ka yi? Zan nuna muku yadda za ku yi withdrawing ɗinsa zuwa wallet ɗinku ba tare da ɓata lokaci ba. Kuna zuwa nan gurin kawai abun da za ku yi shi ne daga sama nan gurin ga wani gurin da aka ce alaman withdraw. Bayan kun taɓa kan withdraw haka, za ku jira account ɗinku ya buɗe. Kamar yadda kuke kallo zai nuna muku hotonka da wa ya mutu wa ya dawo. Abun da za ka zaɓa a nan gurin ga wani option na tsakiya a nan gurin inda aka ce withdraw. Bayan ka shiga kan wurin da aka ce withdraw, ga wani inda aka ce withdraw SP, sai a ce select get away. Sai kawai ka zo ka danna gurin da aka ce select get away sai ka taɓa kan USDT. Kana taɓa kan USDT za ka je cikin wallet ɗinka ta spender ko kuma ka je exchanger, kowace irin exchanger ko spender kake da ita, za ka kwafi wallet address naka na BEP20 sai ka zo ka saka wallet address ɗinka a nan gurin. Bayan ka saka wallet address ɗinka a nan gurin, sai minimum withdrawing kamar yadda na gaya muku sai kana da wannan coin ɗin guda 100,000 shi ne $10, wanda idan ka saka 100,000 a nan gurin za su ɗauki charges ɗin $1 da wani abu, za ka karɓi dala 8 kamar yadda kuke kallo a ƙasa. Idan ka shiga nan gurin misali ka saka $10, za ku ga za su ɗauki charges a nan gurin. Abun da za ka yi receiving ɗin dala 8. Dala 8 a kuɗinmu na Najeriya kimanin naira 11,000 kenan yanzu haka. To bayan ka yi haka, abun da za ka yi next shi kenan sai ka zo ga wani gurin da so daga nan gurin ga wani guri da suka ba da wani information wanda dole sai ka cika shi. Kamar yadda kuke kallo a nan gurin ana da buƙatan ka je ka kalli bidiyoyi guda 5, sannan kuma a nan gurin kafin su buɗe ma withdrawing sai ka yi inviting ɗin mutum 2. To abun da za ka yi shi ne idan kana da Telegram a wayanka guda 3, kawai ka je ka yi save referral. Kana yin save referral shi kenan automatically nan za a buɗe maka. Wannan gurin da kake kallo kuma watch and earn ɗin nan abu ne mai sauƙi wanda kawai kana taɓa shi haka misali zai nuna maka wannan jan rubutun sai ka danna OK kamar yadda kuke kallo. Zai ɗan baka 15 second haka. Za mu ɗan tsaida bidiyon. So kana gama kallon 15 second ɗin nan zai baka wannan abun kawai sai ka zo ka danna away some. To daga nan za ku ga an sa muku bidiyo guda ɗaya. To kana gama kallon bidiyo guda 5 ɗin nan dai ka kai minimum withdrawing, za ka je ka yi withdrawing ɗin kuɗinka zai sauka sharp ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ga wata hanya kuma da za ka ke dinga samun reward sosai. Ga wani gurin da aka ce watch ad ɗin nan. Watch ad ɗin nan ana samun kuɗi da shi. Za ka fara kallo ne daga XP 100. Idan bidiyon ya ƙare a second 15 za a ƙara maka 50, haka za ka je 150, haka har ka je ka samu 1000 a ciki. So wannan shi ne hanya mafi sauƙi da za ku samu kuɗi da shi 'yan amana ba tare da ɓata lokaci ba. Zan ajiye muku da link a comment section sai ku ɗauka ku je ku yi register. Yanda za ka yi referring kai ma, ga nan wannan box ɗin da yake ƙasa can wurin da aka ce refer,
sai ka danna refer ɗin nan, ka danna referral ga wani guri da aka ce copy your invitation ga shi nan za ka danna copy kawai. Kana danna copy shi kenan automatically ka yi copy sai ka je ka tura 'yan uwa da abokan arziki su ma su amfana. So a cikin wannan in kana da referral da yawa suna ba da leaderboard wanda za ka iya tsintan kuɗi sosai. Kamar yadda kuke kallon sunayen wa'annan su ne top leaderboard, ga waɗansu ga su nan top referrals ga su nan ana samun kuɗi da shi sosai ba tare da ɓata lokaci ba. Guys ku yi faka-faka ku shiga kuma Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya.